da uwar giwa. Don masu da kulle-kulle dole uwar naki. Amin. Lau mutum doyi. Amin. Lau mutum doyi. Ko da akwai mai tambaya? Malam ina da tambaya. Menene tambaya? Malam me amfanin taimako? Shi taimako abu ne mai kyau wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ma ya hore mu da mu dinga taimakon junanmu. Kuma yake cewa idan ka taimaki dan uwanka shi ma zai taimake ka. Yauwa. Alagawa ta mala yana da tambaya. Me ce ta ka tambayar? To ni tambaya ta anan mutum zai iya auren babarsa? Tabbas mutum zai iya auren babarsa amma fa idan tana budurwa. Me ce ta ka tambayar? To kaga yanzu kamar yanzu zabe ya karatu. To a cikin al'umma waye cancanci mu zaba saboda kasan shugabannin namu ne yanzu. To maganar zabe cancanta ake dubawa. Wato wanda ya cancanta shi ake zaba ba wai kusanci ba. Musamman ku yanzu da kuke matasa sai ku duba a cikin 'yan siyasar nan waye matashi. Ka kamar yanzu wannan honorable Sha'aban Sharada. Kaga ai matashi ne. To irin wa'annan su ya kamata ku zaba. Saboda gashi matashi sannan yana kishin al'ummarsa sannan kuma yana da ilimin addini yana da ilimin zamani sannan yana da cikakkiyar lafiyar da zai iya shugabanci. To irinsa ake zaba. Insha Allah. Da haka ku tsaya tsayin daka a matsayin ku na matasa ku ga cewa kun tabbatar kun zabi shi wannan Sha'aban Sharada. Saboda yanda yake kokari wato ya shirya tsaf don ya ba ilimi muhimmanci sannan kananan hukumomin nan da ake tauye musu haƙƙi wato ya shirya tsaf nan ma ya dinga ba su haƙƙinsu da gwamnatin tarayya take ba su. Kun ga kuwa wato ƙananan hukumomi za su farfaɗo kenan daga dogon suman da suka yi za su dinga samun dama suna yin aikace-aikacen da suke yi na baya da yanzu suka rasa ba su samu wani dama. Yanzu Sha'aban Sharada kaga idan yana ba da wannan kuɗaɗen da ƙananan hukumomi ya kamata a dinga ba su to ƙaramar hukuma za ta dinga cin gashin kanta. Za su gina asibitoci, za su gyara hanyoyi, za su samar da ruwan sha, za su samar da wutar lantarki ma. Tabbas. Gaskiya ne ma. Insha Allah. To tunda dai malam ku malama magada annabawa kuka ce mu zaba. Ai dole mu zaba. Kuma mu ɗaliban ku ne. Insha Allah to mu yi annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Oh!